إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يوم وما سؤال بركة إنا من سلم إذن تأدين المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barakanmu da sake saduwa a wannan kewaye wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala shine kewaye na karshe a wannan kewaye insha Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan yan dakiku zamu tattauna kan wani abu da muke da matukar bukatar sa zuwa yanzu wannan abu ba komai bane face dawama akan ayyuka na alkhairi ramadan ya zo yawancin mu zukatan mu sun tsarkaka mun dage da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala to amma ba farkon ba karshen da yawan mu ramadan yana juya baya kuma shikenan sai mu koma zuwa ga abubuwan da muka kasance muna aikatawa na masha to dan uwa mu sani cewa shi wannan wata na ramadan wata makaranta ce ta tarbiyyantar da kai akan ayyuka na alkhairi fatan shine mutun ya dawama akai yana yi ba wai ya zama na cewa in ramadan ya wuce ba to shikenan kuma wannan abinda ayyuka na ta'a sun kare sai ya juya zuwa ga masha ashe da abubuwan da ya kasance yana aikatawa kafin ramadan hakika wannan alama ce ta hasara alama ce da take nuna cewa dukkan abinda bawa ya aikata a wannan wata na ramadan abu ne wanda yake ba karbabbe ba daga cikin alamun karban ayyukan da muka gabatar a ramadan shine zamana cewa mutun ya dawoma akan irin wannan ayyuka har zuwa lokacin da alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbata a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin wani hadisi yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine abin da aka dawoma akai koda kuwa ya zama dan kadan ne. Ya zamana cewa bawa yana da wani wududi da ya ware wa kansa na bautar Allah subhanahu wa ta'ala ko mun kankantarsa ya dawama akan sa yafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ya kinkimo abin da ba zai iya ba wanda daga baya zai zo yayi watsi da shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dawama akan ayyuka da da'a da muka kasance muka gabatarwa daga farkon wannan wata zuwa karshen sa malamai suka ce daga cikin hikimomin da yasa aka shar'anta azumin sittu shawwal shine saboda a tarbiyyantar da mutum kan dawama akan ayyuka na da'a yayi ayyuka wanda suke na wajibi a wata na ramadan na azumin watan ramadan sai zamana cewa an bashi wata dama da zai ci gaba da tarbiyyantar da kansa a azumi wanda yake na nafila Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon dawama akan ayyukan abubuwa akan ayyuka da muka kasance muna gabatarwa cikin wannan wata cikin wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha daga cikin abubuwa da suke nuna imani shine mutum bawa ya kafiya sifantu da sifata imani shine Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan abubuwan da yake aikatawa na ayyuka na alkhairi ya tabbatar da kalma wacce take tabbatacciyar kalma la ilaha illallah muhammadur rasulullah akan harshen sa a nan duniya da kuma lokacin mutuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da azalmai Allah subhanahu wa ta'ala ya kan yi abin da yaso hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin wannan gaba shine khairu mithal yani khairu qudwa mafi alkhairin wanda zamu koyi da shi cikin wannan gaba kasan ganin yanda ya dawama cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala kusan dukkan sha'aninsa gabaki daya bauta ce ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shi an yafe masa yani abin da ya gabata na zunubansa da wanda ma zai yi nan gaba wanda yayi gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya riga da ya gafarta masa zunubansa in yayi to ina ga mun wanda kuma da muke cikin dimuwa ba mu da tabbacin cewa ayyukan ma da muka gabatar an karba to hakika mu ya fu cancanta da mu dawama da mu sifantu da wannan sifa ta tabbatuwa akan ayyuka na alkhairi wanda daga cikin addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yi kamar yanda Anas radiyallahu anhu ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan cewa اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على
addini ya ne ta Allah subhanahu wataala ne jiddi ya zukata ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan kuma kada'a akan addini Allah subhanahu wataala ya sa mu dace Allah subhanahu wataala ya sanya mu mu kasance cikin wa'anda za su dawoma cikin ayyukan alkhairi soje aka ayyuka alkhairin da suka kasance suna gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadana har zuwa wannan Ramadan din har Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alƙawarin sa na mutuwa akan mu Allah subhanahu wataala ya mana jagora da wannan zamba na sallama cikin wannan shiri fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa mun amfana da dukkan abubuwan da muka saurara cikin wannan shiri Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan santa wannan cibiya Allah subhanahu wataala ya albarkaci waɗanda suka dage a kanta suke gani suka dage dare da rana su ga cewa an cimma gaci Allah subhanahu wataala ya hada mu a cikin wata mai albarka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin